ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayyana mana halayen munafukai wanda suka yi zamani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda isauko har na wannan zamani halin duka ɗaya ne ba bambanci. Shi yasa ƙur'ani na da wani abu, ba a kiran mutum kai tsaye a ce wani, sai dai a ce daga cikin su halaye na munafukai. Ma'ana wannan hali da aka ambata daga wancan zamani har zamanin karshe, duk wanda ya aikata wannan halinsa ne, sai dai kawai suna ne ba za a kira ba, amma dai shi ne. Wa minhum daga cikin su man, akwai mutumin da yalmizuka fi sadaqati, zai rika aibanta ka akan sadaka abin nan ganima da karaba. Allamzo ma'ana zai rika maka zunde, ko dai da baki ko dai da idanu, yana nuna wa mutane bai gamsu da abin da kai ba, domin wa'ina su ne halaye da ake iya yi wajen rashin gamsuwa. Dan uwanka yana magana sai ka kalli wani ka masa sigina, kaga alama na ta ba gamsu da abin da wane yake faɗa ba, ko kuma kai da baki alama ne na ba gamsu da abin da wane yake yi ba. To daga cikin mutanen da ke tare da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yalmizuka fi sadaqat, a cikinsu akwai wanda zai rika aibanta ka da irin wayannan abubuwa saboda zakka ko ganima da kake rabawa. Shi kawai sharaɗinsa a bashi, in an bashi shine ya samu natsuwa, amma in ba a bashi ba to akwai tashin hankali. Har yanzu kuma akwai irin wannan mutane, shi lokacin da ka bashi kai ne mutumin kirki a wajensa, lokacin da ka hana shi babu dan iska kaman ka. Ina fata an fahimta. To wannan ba halin mutanen kirki bane. Shi kana bashi to nan kan ba mai imani sai kai, duk duniya kai zai ta wasawa, kai zai ta yabawa, amma kana hana shi ya zo kace a yau kan ayi hakuri, sai koma kuma yana zagi. Saboda haka halin munafukai yake. Fa in u'tu minha, idan aka ba su daga cikinta a radu, nan ka sai su yarda, nan kan lafiya lau, sai ga fuskokin suna annashuwa, suna murna, kowa na farin ciki saboda an dauka an mika musu. Allah ce wa in lam yu'tau, amma idan aka hana su, sun zo aka gama rabawa aka ce to ko ku yi hakuri, wannan karon baton ɗin ku bane, ba ku samu ba, idahum yaskhatun, kawai sai ga fuskar suna cikin fushi, sai kawai kowa ya tarnake fuska, ya bata rai saboda ba a bashi ba. Wannan shine halin munafakai, kuma malamai sun tabbatar, malaman tafsiri, cewa hakan ta faru ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana raba dukiya na abin da ya shafi ganima, yana rabawa kowa yana samu. Akwai wani da ake kiransa Zulkhuwaisara, wannan sai na ta kai manzo Allah kai adalci mana, kai adalci mana. Manzo Allah sai ya ji abin ya taba shi, domin duk wanda ya ce kai adalci kamar yana zargin ka ne baka da me, baka da adalci, kai adalci mana. Sai manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, to idan ni ban yi adalci ba, waye kuma zai adalci a duk duniya? Ni a matsayina na manzon Allah, idan ni ban yi adalci ba, ce wailaka ya zal khuwaisara, kai tanka ya zal khuwaisara, fa in lam a'dil faman ya'dil, in dai ni ban yi adalci ba to waye zai adalci kuma? Saboda haka abinda ne shine adalci. To da kansa har ranar gobe alkiyama za a rika samun irin su zalkhuwaisara suna fitowa a cikin al'umma a karkashin shugabanni. Su kullum suna zama ne, suna tsugunawa, suna aibanta shugabanni. Duk abin da shugaba ya so a wajensu bai adalci bane. Allah kare mu daga irin wannan hali. Allah ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah. Na'am. وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. ولو
annahum da dai su radu ma atahumullahu da sun yadda da abin da Allah ya ba su wa rasuluhu da manzonsa da ya zo Rabi'a ya ce gashi, da hakan suka samu nutsuwa suka ce sun gamsu, wa qalu suka ce hasbunallahu, Allah ya isan mana. Ba wai Allah ya isa na jan Allah ya isa na cewa ba ruwanka ba, a'a ba ma'ana mun yadda da duk abin da Allah ya mana, shine hasbunallahu. Sayu'tina Allahu min fadlihi, da sannu Allah zai ba mu cikin falalarsa, wa rasuluhu fil mustaqbali kenan, manzonsa kuma zai ba mu a wani yakin na daban ko kuma a wata ganima ta daban, za mu samu wata falalar bayan wannan. Inna lalle mu ilallahi zuwa ga Allah raghibuna, muke kwadayi duk abinda Allah ya raba mu to gare shi muke imani, kuma nan muke tabbatar da da'ar mu ga Allah ce da manzonsa. Da haka suka yi da ya fi musu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da ya inganta da gare shi yake cewa wallahi duk duniya babu wanda zai yi imani sai wanda ya aje son zuciyarsa ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, ɗayanku ba zai yi imani ba sai son zuciyarsa ya ɗauke shi ya watsar da shi ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wannan yake zama mai cikakken imani. Allah ya sa mu zama masu cikakken imani, amma sai mun bi manzon Allah. Muna aibar da manzon Allah, muna jin abin da manzon Allah ya zo da shi, to magana imani ko babu shi. Sai Allah ya ce إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين في سبيل الله والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Allah sa masu ba da zakan sun bayyana. Dan Amar da aka yi misalin da shi ma ba mu gan shi ba, ya gudu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sauran kuma ma'aikatan gwamnati ne, balle a ce ko akwai sauran manya ne a ofisoshin gwamnati. Ka san manyan ofisoshin gwamnati ko in ba sata suka yi ba, maganar zakka kan ina ga sai an shekara har su yi ritaya watakila ba zakka. Barista ko akwai zakka kusa? La ilaha to yanzu ga mutum 8 da Qur'ani yayi bayani za a ba su zakka. Kullum addu'ar ka shine Allah ya sa ka zama kai ne mai bada zakan, ba wanda zaka karba ba. Ina fata an fahimta. In dai ba ka hau tudu irin namu ba, mu tudu za mu bayar kuma za mu za mu karba. Wannan shine duk wanda ya hau tudun da nake zaune a kai zai bayar kuma zai karba, kuma ya inganta a bashi kuma ya karba. Allah taimake mu. Wani zai sai a'a bai dace ya karba ba, a'a ya dace. Za mu ji sifofi mutum 8 ɗin akwai inda muka fito ciki ko ba mu fito ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce kai ta lissafi, wataƙila kai wani duk 8 ɗin ma shi kadai ya tattara su, ko ta ida shi ne ko ta ida yana ciki, wani kuma ya samu sifa guda 2. Allah ta'ala ce inna sadaqatu, lalle sadakar zakka wa'inda ɗai kawai Allah ya ce su za a bawa ga sunan mutum 8 ko kuma nau'i 8. Na farko lil fuqara fakiri, an ji waye fakiri. Na biyu miskini, to waye fakiri waye miskini, wannan martaba guda biyu dole a gane su kafin mu ci gaba. Waye fakiri waye miskini, ko me yasa aka fara da fakiri? Duk da dai akwai sabanin malamai dangane da waye fi wani, da miskini da fakiri kan waye a gaban wani. Waɗansu suka ce a'a miskini ya fi kuɗi, ya fi fakiri kuɗi. Waɗansu suka ce a'a fakiri ya fi miskini kuɗi. Waɗanda suka tafi akan miskini ya fi fakiri kuɗi, hujjar su guda ɗaya ce a cikin Alƙur'ani. Suka ce ai akwai inda miskini ya mallaki jirgin ruwa kwale-kwale kuma miskini Ƙur'ani ya kira shi.
sai ce amma safinatu fakanat sai ce me limasakina, wannan kwale-kwale na miskinai ne. To ga miskinin ya har ya mallaki kwale-kwale to ai kaga mai kudi ne. Sai malamai da suka tafi akan cewa fakiri shine yafi kudi yafi miskini kudi, suka ce fakiri shine wanda ya mallaki abincin shekara, yayi noman buhunan da zai ce na shekara yana nan lode a sto, amma dai ba mai kudi bane da zaka ce masa mai kudi, shi ake kiransa da fakiri. Suka ce miskini bai kai fakiri ba, dalilin su anan cewa wancan da aka ce fakanat li masakina, suka ce ai taron miskine ne aka yi, ba a ce shi jirgin ruwa na miskini ɗaya ba ne, sai aka ce amma safinatu fakanat li masakin, jirgin ruwan nan na miskinai ne suka yi taron dangi karo ya zama nasu. To nan kuma zai iya faruwa, a da shi ko naira 100 ne aka hada za a iya sayan jirgin ruwa, kuma amma ba zai hana a ce na miskinai ba ne, saboda haka na miskinai ne. Saboda haka fakiri shine yana da abincin da zai ci na shekara ba matsala, amma dai maganan kuɗi a ce wadace yana da kaza babu shi. Suka ce hikimar da ya sa aka Allah tabaraka wa ta'ala ya fara da fakiri, saboda ana son arzikin musulunci ya yawaita, ya zama masu kuɗi sun yawa a cikin al'umma. Amma idan ya zama duk taron nan mutum ɗaya ne kawai zai iya bada zakka, to aka ga har yanzu muna da matsala. A ce duk yawan mu nan mutum ɗaya ne zai iya bada zakka, kaga akwai damuwa. Ya kamata a ce akalla akwai mutum 10 a nan da za a iya ko raba mutanen aka ce wannan ku bi dan Amar, wannan ku bi Alhaji, wannan ku bi wannan Alhaji, wannan ku bi wannan, haka ina fata na fahimta. To da za a yi haka kaga za a samu sauki. Kuma in zakka aka kawo ta ko a wannan wata na azumi ne aka ce wannan shifalin sun samu, wannan yankin sun samu, wancan yankin ma sun samu, sai ga kowa yana murmushi yana farin ciki. Sai aka ce to a fara da fakiri, a ɗau dukiya a bashi. Kana da abincinka na shekara sai aka ɗau miliyan 1 na zakka aka baka. Kaga yanzu in aka yi sa'a kafin baɗi wannan miliyan 1 zanna ka je ka watsa ta a kasuwarka, sai dai a ce baɗi shi ma ga ɗan Amar ya bayar, ga zanna ma ya bayar, ko ba haka ba? Haka ya kamata. To shine Allah tabaraka wa ta'ala hikimar da yasa ya fara da fakirai. Wal masakin sai a bawa miskini, shi ko miskini illa sa in ka bashi aina abun zai tafi abincin ne. In ka bashi iyakace zai sayo abinci shikenan ya huta, zai ce alhamdulillah barakan da Allah ya kawo, noma ba ta yi abin nan ba amma dai ga zakka ta samu, zai sai abincinsa wal. To sai shi kuma abin da ake bukata shine zai tashi daga martabar miskini ya koma wace martabar fakiri. To haka in aka koma martabar fakiri baɗi kuma yana daga cikin wanda za a sake bawa, in aka bashi baɗi kuma shi kuma ya zama mai kuɗi. To wannan shine hikimar. Saboda haka yanzu sai ka bincika a wanne kake. Da dama miskine ne, ko ba haka ba? Da dama a masallacin nan miskine ne. Da ne ma zamanin da ake noma sosai, za ka je ka samu kowane gida fakirai ne, ko ba haka ba? Akwai abinci, yanzu wani na tuna gidansu lokacin za a cika ɗaki da abinci, ba matsalan abinci. Amma yanzu ina ga gida ɗaɗɗe ne wanda za ka je ka samu an tara su ɗin abinci, ko gidan barista babu, sai dai ka ga ana sayowa. In aka yi ƙoƙari, masu ƙoƙarin shine na wata, masu ƙoƙarin kenan shine a sayi na wata a ajiye, in wani wata ta zo kuma a sake mai a sake saya. Amma ni da kai duk mun san gidajenmu lokacin da abincin shekara ka ba matsala. To ci gaba aka yi ko ci baya? Wallahi ci baya ne. Akwai ci baya a ciki. Abin da ake bukata na farko ka fi karfin abin da zaka ci kafin ka yi duk abin da zaka yi. Abin da zaka ci ka in ka fi karfin sa to an gama. To amma matsalar shine yanzu ana fama da abin da za a cin ne ma shine damuwar, kafin maganan wata bukatu kuma. Sai ga yanzu da ka tashi aurar da yanka sai maganan ciwo bashi, in ba a sa'a ba sai ka fada cikin masu bala'i wa al'umma. Domin yanzu al'umma ta shiga, akwai masu bala'i cikin al'umma, masu ba da ruwa suna nan, har mata a cikin gida suna nan suna ta ba da ruwa. Bashi ga yanzu ka tashi bashi za ka samu, amma sharaɗin samun bashi shine a ninka maka ko kuma a baka rabi. In ka karɓi miliyan 1 a ce to miliyan 1 ne da 200 a yi rubutu za ka biya. Saboda kaga wannan bala'i ne a cikin al'umma. Muna fata Allah ya yi mana wannan bala'i. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal masakin, sai ce me wal amilina alaiha, da masu aiki akan zakkan. Su ai masu aiki akan zakkan? Malamai su ne na farko.
domin su za su maka wa'azi gaba da zakkan sun shiga na shiga kaga na samu fakewa ta nan masu aiki akan zakkan saboda haka sun shiga ciki su za su yi wa'azi a bada zakka babin farko sannan bayansa akwai inda zan sake shiga bayansa maganan aiki a zakka din aka ce duk wanda yake hidima wa zakar ko mai raba ta ne sharaɗin bashi ya zama wajibi kada ka zama kai alhaji kuma wanda zaka aika ya kai wa wani yana ɗaukan kuɗi yana kaiwa shi kuma ka bar shi da talauci Qur'ani yace a wal amilina alaiha mai aiki shi ma ka ce to faga naka to ka sako zai isa dade rashin bashi zakan shi dan sako mai kai zakan a ƙarshe sai ya fara ko dai in kullun 100 ne sai ya dan irga sai ya ware 2000 kaga in ka kai an irga sai aga kudin nan ba su cika ba zaka koma ne ka cewa wanda ya baka zakka cewa daurin bai cika ba zai yiwu kaga ba zai yiwu ba saboda haka abun yake ana so a bayar amma wani za ga yana cutar da mutane yana aikan su suna kai sakon kudi amma su kuma baya ba su a ƙarshe sai zuciyoyinsu su gurɓace su koma damfaran kayan ko kuma su rika sanyawa wanda duk aka yi wa sai to zaka ba mu kaza muna da fasanta din ko kuma ma a da ana cewa mu za mu karɓo maka mu za mu sa alaji ya sa ka alis amma nawa za ka ba mu kaga sun koma kasuwanci saboda su a cikin lisin zakan ba a yi da su ba kuma su ne a gindin alhaji kaga dole sun koma kasuwanci saboda haka wannan shine illa har yanzu ina duba wata fassara ta waɗansu malamai akan wal amilina alaiha sai na ga wani abin da na ji daɗin na yi bayani a kansa suka ce abinda ake nufi wal amilina alaiha la ala zakati la wal amilina ala amwali suka ce masu hidima wa dukiyar da aka same ta dole dukiyar ba ta samuwa ba wai kai kadai ne kake samun dukiyar ba akwai wanda suke taimakon ka wajen hidimar a samu dukiyar ina fata na fahimtar wannan bayanin nawa ai in shago kake da shi ba kai kadai kai shagon ba ko kai kadai ne dole akwai wanda suka taimake ka shagon ya kafu akwai wanda su kullum an san su da kai shekara da shekaru da su kake neman kuɗin to ana son zakkan in ka tashi su za ka fara bawa zakkan saboda su suke hidimar dukiyar rashin ba su a cikin hidimar dukiyar zai jawo dukiyar ta samu matsala ko kuma su zama barayi sai su ci gaba da maka illa kan ka ce kobo shago ya rushe wa ya jawo rushewar shagon kai ne saboda gashi kana hidima kana dara ana lissafi duk shekara kudin zakka kaza ne suna ji suna gani a dan kudin zakka na akai anguwa su kuma ina suke babu suna nan suna shago suna neman dukiyar kuma wahalar ta dukiyar suke yi saboda haka wannan nukɗin na fahimci sosai kuma na ga yana da fa'ida wajen duk waɗanda suke da yara masu hidima wajen neman dukiya su rika musu adalci kuma da dama ba a da wani ittifaki na cewa za a rika baka kaza ko kuma sallabar ka kaza ne duk shekara babu wannan sai dai aje yaro kawai a ƙarshe idan Allah ya taimake shi da ko kuma shaidan ya taimake shi in ya gane abin baya abin nan sai ya kirkiri fada sai ya damfare ka yana damfaran ka shi ma sai ka ji ya bude shagonsa saboda ba abin da musulunci ya ce ba ai kai mai shago kai ne ka fara barin layin Allah inda sun fahimci cewa daga yaron farko shekarar farko da aka tashi lissafin yaran zakka sai aka fara sawa da shi to haka kowa zai tsaya maka adalci kowa zai tsaya maka gaskiya saboda an fahimci abin ba matsala kuma akwai gaskiya a cikin lamarin saboda haka wannan nukta mai amfani ne kwarai da gaskiya Allah ya samu dace wal amilina alaiha sai Allah ce wal muallafati qulubuhum da waɗanda zuciyoyinsu ke karkatuwa zuwa ga addinin musulunci wal mu'allafati qulubuhum din nan maganganun malamai da dama a basu saboda ana ga su fahimci musulunci su musulunta to sai a dauka a basu wadansu malaman tafsiri suka ce a'a al mu'allafati qulubuhum huwa sayyidul muta' fi ahlihi mimman yurja islamuhu shine mutumin da shi babba ne kuma yana da jama'a a yankinsu kuma ba musulmi ba ne amma ana zata masa zai iya musulunta saboda yana da mabiya domin akwai wayansu mutane haka Allah ya musu baiwa suna da jama'a akwai wanda shi kuma bai da jama'a shi kadai ne duk duniya shi kadai ne bayan in kace masa ya samu maka mutum 10 ba shi da su akwai kuma wanda shi Allah ya masa baiwan jama'a yau da zai yi kira ko wata hidima za ta same zaga jama'a ba iyaka to in an samu irin wannan cikin waɗanda ba musulmi ba
to a yi mu'amala na ɗaukar zakka a basu, wannan sai ya sa su fahimci musulunci. Hikimar shi ne idan shi ya fahimci musulunci to za a biyo shi da dama, ba shi kadai zai shigo musuluncin ba. An fahimci wannan? Ba shi zakka zai sa shi idan ya ce ya musulunta to sai ga da yawa kuma sun shigo musulunci sanadiyarsa, to wannan ana ba shi zakka. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba wai sai in zai shigo musulunci ba, za a iya ba da almu'allafata qulubuhum mimman yukhsha sharruhum, ga wanda ake tsoron sharrinsa. Ana ganin cewa a yi mu'amala ta ba su zakka, a ɗau dukiyar zakka, ce wannan zakka ne da musulmai suka fitar, aka ce a kawo maka, kuma shi shugaba ne, to wannan zai sa sharrin da suke da shi da makircin da suke da shi wa addini sai su rage shi, saboda ana ba su me, ana ba su zakka. Waɗansu malamai suka ce wannan za a iya bayarwa a matsayin wal mu'allafati qulubuhum, domin ba sai sun musulunta ba, za a ɗauka a ba su daman ko dai su musulunta sanadiyan ba su, ko kuma su rage sharrin su, domin duk wanda ake bawa to za a dan tsira daga me, daga sharri. In kana yin mutum kyauta to ko kashe ka aka tashi kuma grup ɗinsu ne za su kashe ka, shi dai ko ba zai shigo cikin kashewan ba, saboda shi yana samu a wajenka. An fahimci wannan ko? Saboda haka shi ne al mu'allafati qulubuhum. Sai Allah ya ce nan kan babu kowa a cikin nan, ko akwai? Wannan layin kan babu ko mutum ɗaya a cikin masallacin nan. Sai wa fir riqabi wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi. Nau'i na hudu shine nau'i na wanda yake wuya sana karkashin bauta. To nan za a sai mai gidansa ya ce to in ka samo kaza zan fansar da kai, zan fansar da kai, ma'ana zan kubutar da kai daga zakka, daga bauta. To nan sai a ɗau kuɗin zakka sai a bayar, musamman a ce musulmi ne yana hannun wanda ba musulmi ba kuma yana matsayin bawa, to nan sai a ɗau dukiyar zakka sai a kai saboda a kubutar da shi. Allah ya samu dace. Wayannan su ne nau'i guda hudu. Sai ce me, wal gharimina, sai wanda bashi ya masa katutu, to nan za a ɗauka dukiyar zakka a bashi. Bashi ya masa katutu nau'i biyu ne in ji malamai. Suka ce wanda ya ci bashi domin masalahar al'umma, ya ci bashin ne shi don ya inganta wata rayuwa ta al'umma ba don kansa ba, ya ci bashi don al'umma, to wannan shine number one da za a ba wa zakka, ba wanda ya ci bashi don kansa ba. Ya ci bashi don rayuwar al'umma, an mutu an bar masa marayu, an mutu an bar masa ɗawainiya, jama'a da yawa a kansa, to sai ya ci bashi saboda ɗawainiyar wannan al'umma da take karkashinsa. An fahimci wannan? To wannan in aka tashi babin zakka da wuri za a sa shi a list, saboda bashi zakka za ta warware matsalar al'umma ne da yawa. An fahimci wannan? Saboda haka shine wanda a babin bashi shine number one. Na biyu shine wanda ya ci bashi wa kansa ya masa yawa, nan ka za a iya samu a masallacin nan da yawa. Akwai masu bashi a nan? Wataƙila wani bashinsa ya kai 100,000, wani ma ya fi, wani ya kai 70,000, wani ya kai miliyan 1 ma, wadda ke a masallacin da zai wahala a samu bai bashin miliyan 1. To in akwai ma zai kawo sunansa sai mu ba waɗanda za su ba da zakka. Akwai shi? A to alhamdulillah, tunda babu kaga mun huta. Wataƙila ni ne zan bayar kuma kayi shiru. Wataƙila ni zan ba da zakka, na yi wa'azi na ba da zakka kuma kayi shiru. To Allah ya taimake mu, Allah ya baka yadda zaka warware tunda baka son nawa. Wal gharimina, da wanda bashi ya musu katutu, sai waye? Wa fi sabilillah, da wanda za a bayar fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah. Na shiga ciki. Fi sabilillahi, don ya samu yadda zai yi wa mutane wa'azi, don ya samu yadda zai shiga ya karantar da al'umma, fi sabilillahi ne. An fahimta? In agaji don su ba da tsaro wajen aikin addini, fi sabilillahi ne. Duk wata harka, gina masallaci wa fi sabilillahi ne, ko ba haka ba? Duk da dai akwai maganganu da yawa a kai. An fahimci wannan? Gina makarantar islamiyya fi sabilillahi ne. Duk wata hidima ta addini sunanta fi sabilillahi. Saboda haka ana iya ɗaukan zakka a bayar da ita ta wannan nau'i. Nawa kenan muka irga? 7? To saura ɗaya, waye na ƙarshe? Wabnin sabili, ɗan tafarki, wanda matafiyi ne ko mai kuɗi ne a garin su, yana da kuɗi sosai, amma sai saboda tafiya ya zo Gombe sai abin ya tsaya, yanzu ba yadda zai yi, to nan sai a ɗauki cikin dukiyar zakka sai a bashi. To amma malamai a wannan zamani da dama sun yi fatawa cewa yanzu wannan fi wannan wabnin sabili da dama yanzu ta yanke,
saboda ittisal da ake da shi. Akwai waya, akwai mu'amala wadda yanzu nan in kai waya, in dai kai mai kuɗi ne a garin ku a yola ne sai a yi transfer kawai, duk inda kaje kawai za a yi maka transfer, ko ba haka ba? Ko wayanka ya bata ma sai a maka. Ina fata an fahimta. Akwai ATM shi ma, in ma babu ATM in dai kana da account a duk banki, in ka zo gari baka da ko takarda daya, kawai za ka shiga banki ka je ka samu manaja, sai dai kawai a hau kwamfuta a duba sai a ga sunanka ga hotonka sai a ce to alhamdulillah ga takarda cika mana, kana cika sai a dauko kuɗi a baka, naka ne dama. An fahimci wannan? Saboda haka wannan duka ya yanke magana a zo a muku ƙarya da cewa ba da shi kuma dalle ina da ni mai sai da motoci ne ma a garin mu. To ai kai kan mai kuɗi ne, ba inda mai sai da motoci zai zo a ce guzuri ya yanke kuma ba yadda zai ƙarya ne. Saboda haka hanyoyin da za a gano makarata da dama wannan akwai wannan, amma hanyar na kaɗan yi complain na daga nan zuwa ƙarasawa Bauchi wannan mai sauƙi ne, ko ba haka ba? Kuma Allah ya taimake mu, in union ɗin mu duk suna da fahimta. Yanzu babu union da bata da fahimta kuma bata da taimako, duka suna da taimako. Kuma haka kungiyoyin 'yan kasuwa da duk akwai hanyar taimako. In kai dan kasuwa ne a garin ku, kana zuwa kawai tafi inda kungiyar 'yan kasuwa take, sai a kira shugaban 'yan kasuwa na garin ku, ka san wane, na san wane, shi kenan kawai sai a dau abu da za a baka a baka. In union ne ma a dau abin da za a baka a baka. Ƙarya da irin wa'annan abubuwa duka yayi sauki yanzu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka da ne da duk ittisalat babu su, kawai sai dai kawai kana tafiyar kafa ma daɗin ake yi. To wannan lokaci kaga ba yadda aka yi, dole sai an baka. Wayannan su ne nau'i 8 da Allah ta'ala ya ce a bada zakka. A cikin nau'i 8 din nan akwai wanda ana ba su a wadatar da su, akwai wanda kuma za a ba su ba za a wadatar da su ba. Nau'i 2 ne ko 3 malamai suke ganin za a ba su a wadatar da su. Nau'i na farko shine fakiri, shi za a dau dukiyar dewa a dauka a bashi, wanda yake da abincin shekara. An fahimci wannan? Mai abincin shekara bashi mai yawa ya fi fa'ida, saboda idan aka bashi an mai da shi mai kuɗi shi ma, kafin baɗi sai ga harkoki sun buɗe. To wannan ya san dukiya, ya san yadda za a juya ta, sai a ɗauka a bashi. Amma bayansa malamai suka ce ɗan tafarki ba a ɗaukan dukiya mai yawa a bashi, saboda shi ana bashi ɗan kaɗan ne abinda zai sadar da shi ya samu ya wuce. Haka nan wanda bashi ya masa yawa, malamai suka ce ba a ɗaukan dukiya mai yawa a bashi, saboda shi bai san martabarta ba. Za a ɗauka ne a bashi gwargwaro da zai warware matsalarsa, ya dan ci gaba da rayuwarsa, yana ɗan abin nan ɗinsa. Amma fakiri shi za a ɗau dukiya mai yawa a dunkula ta a bashi. Mu'allafati qulubuhum su ma ba a basu da yawa, domin in ka basu da yawa ba su musulunta ba, to za su yi amfani da wannan dukiya wajen me, wajen adawa kuma a yaƙe ka. Saboda haka za ka bayar ne gwargwadon yadda za ta biya bukata kawai, ba za ka bayar gwargwadon yadda hasu ba za su zama masu kuɗi suna ɗauka suna taimakon 'yan uwansu ba. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka ba duka nau'i 8 bane za a ɗau zakka mai yawa a ɗauka a bayar. An fahimci wannan jama'a? Malamai suka ce sai masu hidima. Waɗansu malamai suna ganin masu hidima ba za a ba su da yawa ba, saboda za su guje ka kai mai abun. Waɗansu malamai suka ce a masu hidima na daga cikin nau'i na biyu da za a ba wa mai yawa, saboda ai duk duniya ba shi da mai gida da ya wuce ka, kuma hidimar da yake a ƙarƙashin wa yake yi, ƙarƙashin ka ne. To ka mai da shi mai kuɗi, idan ka mai da shi mai kuɗi zai sa duk wanda zai zo ya maka hidima zai gamsu da kai, saboda shi ma in Allah ya kawo lokacin da layinsa ya zo shi ma zai yi kuɗi, saboda za a ɗau dukiyar zakka mai yawa a bashi. Wannan nau'i sun ce su ma na daga cikin wanda za a ba su dukiyar zakka mai yawa. Jama'a an fahimci wannan? Saboda haka ba duka nau'i 8 din bane za a ɗau kuɗi mai yawa a basu. Wabni sabili faridatan min Allah, wannan Allah ne ya farlanta ta da gare shi kadai ce wajibi ne, dole a bada wannan, shine haƙƙin zakka. In ba a bayar ba dukiya tana da matsala, in an bayar dukiya za ta zama mai tsarki. Wallahu Allah alimun, masani ne, hakimun, gwani ne cikin ayyukansa. Sai Allah ya ce wa minhumul ladhina yu'una an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu للمؤمنين ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. bayan an gama kasafta zakka sai magana ta koma kan munafikai a yakin Tabuka.
kamar yadda muka yi bayani, waɗansu sai suka koma gefe suna aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gan shi nan ya matsa mana, shi kullun damuwarsa a je a yaƙi, kuma shi ba ƙarfi ke gare shi ba, shi kaza kaza, irin waɗannan maganganu da makamantan suna ta yin sa, suna ta yi. Ko manzon Allah zai iya ɗaukar magana ya kai masa, sai wani ya ɗan tawa su kaɗai ce fa kuna magana nan fa zai fa iya ji fa, zai fa labari zai iya sai suka ce kai rabu da shi, huwa uzun, shi kawai kunne ne wanda duk abin da ka zo ka gaya masa kawai zai yadda da kai, shi baya bambanta wani makareci ne wani kaza, in dai ka zo ka gaya masa magana zai gamsu. Shine Qur'ani ya ce wa minhum, daga cikin su wa'anda yu'zuna nabiyya, suna cutar da manzon Allah a hanya da maganganun su, wa yaqulu, da kuma su rika cewa huwa uzunun, shi uzun ne, bi ma'ana shi kawai kunne ne wanda duk wanda ya zo ya gaya masa magana sai ya yadda da shi, mai ya saurin yadda da kowa ne. Kulka ce da su uzunu khairin lakum, shi wannan da kuke kiransa uzun ma'ana kunne ne kawai, mai sauraron duk abin da aka kawo masa yadda shi yafi alheri gare ku, ko kuma shi yafi alheri ma'ana yana sauraron alheri. Yu'minu billahi, yana yi imani da Allah, sai ce me wa yu'minu lil mu'minin, kuma yana yadda da mu'minai, yana gamsuwa da duk abin da mu'minai suka zo masa da shi, sai ce kuma rahama ce ga duk wanda suka yi imani. Shi manzon Allah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, sai ce me bil mu'minina raufur rahim, saboda haka mai rahama ne ga mu'minai. Sai ce me walladhina yu'dhuna rasulallahi, duk wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai radadi, ala ra'asihim julas, akan jagororin masu cutar da manzon Allah na akwai wanda ake kiransa julas, wanda ya kware wajen munafurci, ya kware wajen maganganu da gulmammaki da aibanta shugabanni. In Allah ya kai mu gobe za mu daura daga inda muka tsaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Akwai neman taimako gobe idan Allah ya kai mu, kowa ya zo da kada ka taho da jamfar ka kawai ka jawo ka taho da kuɗi ba. Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.